ka duba fa wai kai sai lai buje ka daina neman kuɗi ka daina zuwa shago ka kwanta dan an san ka unguwanka an san ka a garin an san ka a TikTok ana kallon ka wai kai sai lai buriti abokanan ka tun tala wanda kuka taso tare da su ka daina musu magana wai kai dan an san ka ka koma gida ka kwanta ka daina neman kuɗi celebrity babu ko sisi ko banza celebrity babu sana'a ba celebrity bane duk wani wanda ka ganshi yayi achieving a rayuwar shi na Kannywood ka je ka bincika irin wahalar da ya sha dan kaga yanzu kana da waya ka kana bidiyo ana kallon ka ko kuma a kira ka a waya sabuwar namba ka kira ka ci gaba da haka wata rana sai an kira ka arzikin ka na rantsi da Allah ya wuce ka ta ƙare zuwa location da kaya kala ɗaya kullum kaya kala ɗaya har a koma zaki wai ku celebrity kun daina daga wayoyi sababbin nambobi saboda rainin wa da iskanci ko kuma ka daina neman kuɗi babu celebrity da bai neman kuɗi da kake ganin shi wai kana ganin shi da manyan motoci yana hawa har matan da kake ganin su da manyan motoci su ma suna sana'a ba zama banza suke ba kai ka fara upcoming artist da kai ka zo